billahi allazi la ilaha illa huwa na rantse da rabbul izzati ni mai girma gwamna ya ce ya yarda da ni ina ɗaya wallahi ya ce ni ina ɗaya daga cikin ingantattu nagartattu wannan abun mu gode wa Allah ne ni ma a cikin kwamishinoni ai na san guda 7 munafikan a cikin advisor na san 17 a cikin ciyamomi na san 25 wanda suke munafunci suke ɗaukar zancen mu suke kaiwa da yawa ba na so in kama suna ne yanzu ma an ka amince mun sai in kama suna wai Nagoda kun gamsu abin da gwamna ya faɗa kenan a don ba mu gamsu ba za mu zo muna gaya maka ne ai shi Abdul Jabbar in ka ce baya taimako to ga taimakon Abdul Jabbar a kanka Adamu na ta alhamdulillah Abdul Jabbar ya bani kuɗi na baka Abdul Jabbar ya bani shinkafa na baka ya sake bani kuɗi na sake baka yanzu saboda wani munafiki dan ƙasa ta Allah ce ka je Abdul Jabbar shi yasa aka kama shi ina son amfani da wannan dama in gode wa Allah gode wa mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa haƙuri da munafincen da muke zargin su kuma Aminu Abdulsalam suna yi sun yi duk abin da za su yi na raba tsakanin injiniya Rabi Musa Kwankwasa da Abba Kabir Yusuf ita da kullu bata kare ba daman kinibibin dan ya samu takara ce takara kuma da yadda Allah ko da yi ba za ta je ba a inda ka tsaya a mazaɓarka a akwatinka a nan za a fara ka da kai da kana an gama da kai da ikon Allah amma ka zo kana faɗar zance lokacin da kace ana yin sara suka me yasa lokacin da kake kan kujerar baka faɗa ba lokacin da kake magana yan bandit me yasa lokacin da kake kan kujerar baka faɗa ba saboda kinibibi me yasa lokacin da aka ɗauki hakkin kansuloli aka biya su baka ce Rabi Kwankwasa ya ce ka a biya ba ko kai ka ce ka a biya kun yi da gwamna ka a biya yaya hakkin al'ummar jihar Kano an ɗauka an biya su ka ce kun yi kar a biya saboda ba a ba wasu ba wannan hakki ne wa'annan kuma ihsani ne kuma gwamnan ya daina ihsanin ne kai ma ai ba a daina maka ihsanin ba ana maka ihsanin ana taimaka maka amma saboda tsabar kinibibi ku ba za ku bar gwamnati ta zauna lafiya ba to a wannan lokacin mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zauna lafiya kamar inda mai girma sanata Rabi Musa Kwankwasa ya kawo ƙarshen siyasar Muhammadu Abubakar Rimi Allah ya ji kansa ya masa gafara Muhammadu Abubakar Rimi ya ƙi yadda da cewa zamani ya zo Allah ya kawo Rabi Musa Kwankwaso ya ƙi yadda yau ice kaza gobe ice kaza sai da ya shafe tarihin siyasar Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi Allah ya sa yana aljanna yanzu shi Rabi Musa Kwankwaso ya ƙi yadda da cewa zamani ya zo Allah ya arawa Abba Kabir Yusuf ya ƙi yadda shi ma sai wancan irin abin da ya samu Muhammadu Abubakar Rimi shi ma ya same shi sannan hankalinsa zai kwanta kuma gashi so hauka zubu da yau ya ce bai yarda da koma kaso 15 na masu ba shi shawara aini ya ce ya yarda da ya ce tsibidi ne da billahi allazi la ilaha illa huwa na rantse da rabbul izzati ni mai girma gwamna ya ce ya yarda da ni ina ɗaya wallahi ya ce ni ina ɗaya daga cikin ingantattu nagartattu wanda ya yarda yan kishin ƙasa ne wanda ya yarda duk wani shakiyi ko wani fitsararre ko wani mara mutunci da zai gaya masa magana ya yarda da cewa Atilara tana nan ta tsaya kawai jira take ta ji wani fitsararre yayi magana a sakan mahutar siyasa wannan abun mu gode wa Allah ne ni ma a cikin kwamishinoni ai na san guda 7 munafikan a cikin advisor na san 17 a cikin ciyamomi na san 25 wanda suke munafunci suke ɗaukar zancen mu suke kaiwa da yawa ba na so in kama suna ne yanzu ma an ka amince mun sai in kama suna wai Nagoda kun gamsu abin da gwamna ya faɗa kenan a don ba mu gamsu ba za mu zo muna gaya maka ne ai abubuwa na gaskiya mu muna faɗa yanzu Abdul Jabbar Umar Garku dan kishin ƙasa wanda ya yadda a taimaki tsari kaji wa'annan munafukan 'yan ƙasa ta Allah ce sun zo sun turo yaro yana cewa wai Abdul Jabbar ya kamata a cire shi to an cire shi kaza a kawo ai shi Abdul Jabbar in ka ce baya taimako to ga taimakon Abdul Jabbar a kanka Adamu na ta alhamdulillah Abdul Jabbar ya bani kuɗi na baka Abdul Jabbar ya bani shinkafa na baka ya sake bani kuɗi na sake baka yanzu saboda wani munafiki dan ƙasa ta Allah ce ka je Abdul Jabbar shi yasa aka kama shi ai ba shi ba laifin Abdul Jabbar bane yayi wa'azi ya ce a daina ƙasa ta Allah ce a daina satar fulotan mutane a daina cin amanar mutane aka iya da aka ce shekara 30 ana cikin land alan me kake yi alan menene aikin ka alan tsaya ka ji Abdul Jabbar nan ba shi ya zuga mai girma Alhaji Ɗayyabu Galadima gado da masu kai ka inda ya kai ka aka karɓo masa haƙƙinsa ba na rantse maka da Allah ne na zuga Alhaji Ɗayyabu Galadima gado da masu karɓa haƙƙinsa kuma na zuga shi ne sa'a ne nasara ya karɓa haƙƙinsa billahi allazi la ilaha illa huwa zuga shi ne saboda wannan ƴan ƙasa ta Allah ne macuta damfara maha'inta
sun zo suna nema sai sun ɓata wa Abdul Jabbar an suna. ce an cika da yaƙi na goda ga Me idan ce? ana ta rabon kuɗi Wayo Allah da Allah ka ka tsaya da Allah ka tsaya na ce maka da Allah ka tsaya da kayan Allah. aikin ka sun kare Wayo Allah na wayo Allah bana bada 10,000 idan lokacin ihsani yayi. Idan na karɓo 100 ce 200 200 kowa ya ci yankana ko me za kai koyi kai da mu. Muna fara mu ba alfahari muke ba cewa muka sai mun yi ba amma a wa'annan munafikan maciya amana wa'anda muke taimaka suke ganin cewa mu ba taimakon su muke ba to mun ba su dama su je mu kuma muna nan. to yanzu kun yadda zamani Za ne rabon tsaya ka ji me zamani gashi an zo an yi Allah shi ne tsaya ka ji da Allah. Ai abin da nake gaya ma ka jira ga rabon fulotai nan za ka yi ga wasu ƙarin baburan nan da ake cewa ƙarya ne an sake bani. Ba ma gwamna ba akwai shugabanni ma da suka ƙara bani babura kwanan nan ba da daɗewa ba zan ƙara raba wanda suke son gwamna wanda suke ƙaunar gwamna ba waɗanda suke laɗewa suke satar filaye suke turo ƴan kayi nayi kuma su zagi gwamnatin su zagi waɗanda suke taimakon gwamnatin. Akwai irin Abdul Jabbar ne ya ba da kuɗi ya ba da shinkafa ya ba da aikin hajji ya taimaka wa al'umma yanzu amma saboda raini da wulaƙanci a ce wannan ɗan ƙasa ta Allah ce ya je ya turo ana zagin shi a yabe shi a zagi mai girma Abdul Jabbar. Me Abdul Jabbar ya maka wani laifi ya maka zumunci mutunci karamci duk da ba a gode masa ba sai an masa bita da kulli a ce wai a Kano ta kudu ko Kano ta ina ne Abdul Jabbar bai yi taimako ba yayi a Kano ta arewa yayi a Kano ta tsakiya yayi ma a albasu shi Abdul wannan din Adamu na ta'ala alhamdulillah na rantse maka da Rabbul Izzati Abdul Jabbar ya bani kuɗi na bashi ya bani shinkafa na bashi ya sake bani kuɗi na ƙara bashi abin da ya hana shi wannan ɗin Adamu na ta'ala ci gaba ba harkar midiyan muka same su ba kawai hassada ce da ta cinye masa imani yanzu an ɗauki babur an bawa Abubakar Abdullahi Kana Baro zuwa ya rinka tsine Kana Baro wai an bashi babur wai Kana Baro wai shigowaye in shigowaye bai fika inganci bai fika nagarta ba mutumin da baya hassada baya cin amana ba a haɗa baki da shi a zo a zagi gwamnati